أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم الحمد لله من يواكو فاتن على خير دفاتن أن يصلى لافيا. والحمد لله وانا سرني مكزو مكدشي نراريار هنو واتو كنا سامن كدي amma kuma kudin nan ba sa zama sai ka rasa ina ka sa su ko kuma ina suka yi gashi dai ana samu amma kuma ba sa zama to wannan sirri lallai sirri ne wanda yake mafi yawancin mutane suna fama da wannan matsala duk da yake ya danganta wani al'amari ne wanda yake kawai rashin zaman kudi a hannunsa daga Allah ne wani kuma daga jifa ne na makiya wani daga idanun makiya ne wani kuma hasada ce kawai ta makiya suka sa mutum a gaba to sai ya zama babu abin da yake zama a hannunsa to insha Allah in dai ya kasance matsalar rashin zaman abu a hannunka ya kasance daga Allah ne to insha Allah wannan shine maganin sa eh insha Allah ta'ala an kai wannan kudi za su rika zama a hannunka in dai ba jifan ka akai ba ba kuma wato idan makiya bane akai eh insha Allah to yadda ake wannan surri wannan aya da kuke gani wadhannuni idh dhahaba mugabi ban fazanna allan naqdira alaihi فنادي في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين to wannan aya ita ce ake rubutawa kuma ana rubuta ta ne a jikin ƙwarya a cikin ƙwaryar ake rubutawa idan an rubuta a cikin ƙwarya wato ana yi dai dibdai da zai in zagayewa za a yi ta yi har a gama to in kuma a cikin cikin ta ne wato za a rika yin sa a miƙe to diya da dai aka yayi ana dai so a cikin ƙwarya ake so a yi rubutun kuma rubutun ana so a yi shi da tawadar zafaran da ita ce ake so a rubuta insha Allah idan an rubuta shikenan sai a samu ruwa a zuba a cikin wannan ƙwarya sai a gaggauraye shikenan rubutun zai zama kamar ya wanke kansa da kansa kenan to shine abin da ake yawa idan aka yi wannan shikenan sai a yi wanka kuma wankan nan ana so ne a yi shi a tsaye idan mutum yana da banɗaki mai kyau wanda yake tsaftatacce to sai a yi in kuma babu banɗaki to sai a sa ruwan kaɗan a gaggauraye a wawwanke sosai sai mutum ya shafe jikinsa gaba ɗaya idan zai kwanta bacci to ana so a yi haka tsawon kwana bakwai to insha Allah za a ga yadda Allah zai ɗauke wannan matsala ta rashin zaman kuɗi a hannu insha Allah ta'ala kuma muna godiya da wannan ƙoƙari da kuke yi da kuma ba da gudunmawa da tallafawa a cikin lamura Allah kuma ya ƙara tallafa mana gaba ɗaya Allah ya biya dukkanin buƙatunku masu kawo mana buƙatu gaba ɗaya Allah ka biya mana Allah ya taimake mu Allah ya sada mu da alkhairansa duniya da kiyama insha Allah wannan shine sirrin kuma kamar yadda na faɗa